إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa haɗuwarmu a wannan yammaci na 15 ga watan safar hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1442 daga Makka zuwa Madina, wanda yayi daidai da 4 ga watan 10 miladiya 2020. kamar yadda muka saba dukkanin satin farko na kowane wata da yardar Allah, a madadin karatun littafin kitabul jana'iz muna karanta littafin risalatun fid dima'i ɗabi'iyya lin nisa, littafin babban malami a Sheikh Muhammad ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, wanda littafi ne da yake bayani akan abin da ya shafi yanayi na al'adar mata, ko mu ce jini guda uku da Allah ya kaddara wa iyayenmu mata: jinin haida, jinin nifasi da kuma jinin istihada. To wancan wata da ya gabata mun yi karatu na farko a cikin wannan littafi, yau shine karatunmu na biyu da yardar Allah, kuma yau kai tsaye za mu shiga cikin wannan littafi na risalatun fid dima'i ɗabi'iyya lin nisa. Malamin yace bayan bismillahir rahmanir rahim yace al-faslul awwal, fasali na farko, fi ma'anar haidi wa hikimatihi. za mu ji me ma'anar haida, meye kuma hikimar da ta sa Allah ya kaddara iyayenmu mata su yi haida. yace al-haidu lugatan, abinda ake cewa haida a harshen larabci, saylanu shay'i wa jarayanuhu, shine saylanu shay, kwararar wani abu, wa jarayanuhu da gangarawarsa. da aka ce al-haid a larabci ana nufin abu ya rika kwararowa ko abu ya rika gangarawa. shi yasa da larabci idan zaka ce hadal ma'u kana nufin ruwa ya kwarare ko ruwa ya kwararo. to daga nan aka samu asalin sunan alhaid. wa fi shar'i, amma a cikin shari'ar musulunci da aka ce alhaid, malam yace damun ya haduthu lil untha bi muqtada tabi'a. sai yace wani jini ne, damun ya haduthu lil untha, da yake samun ya mace bi muqtada tabi'a, gwargwadon ɗabi'ar da Allah ya kaddara mata, biduni sababin, kuma ba tare da wani dalili ba, fi awqatil ma'luma, kuma jinin yana zuwa ne a lokuta sanannu. fa huwa damun ɗabi'iyun, shi jini ne na ɗabi'a. laisa lahu min maradin, babu wani dalili na rashin lafiya da yake kawo shi, au jurhin, ko ciwo, ba ciwo bane yake sa mace ta jinin haida, au suqutin, ba bari ne yake kawo shi ba, au wiladatin, ba kuma haihuwa ce take kawo shi ba. wa bima annahu damun tabi'iyun, tare da cewa shi jini ne na ɗabi'a, fa innahu yaktalifu, jinin yana sassabawa bi hasabi halil unsa, gwargwadon halin da mace ta samu kanta, wa bi'atiha, da yanayin inda take rayuwa. bi'a shine environment, wato muhalli, barakallah, muhalli, da yanayin muhallin da take rayuwa, wa jawiha, da yanayin weza, yanayin lokaci ta fuskar halittar duniya, sanyi ko zafi ko damuna ko rani,
mali ce to walizalika saboda waɗannan abubuwa guda uku taktalifu fihi nisa mata suke sassabawa a cikin haida iktilafan mutabayinan sassaba wacce take a bayyane zahiran qarara. A iya wannan gabar za mu ɗauki muhimman darussa guda uku. Darasi na farko, malamin ya ce mana a shari'ar musulunci idan aka ce jinin haida ana nufin wani jini da ke samun mace, shi kuma wannan jinin yana zuwa ne gwargwadon ɗabi'ar ya mace. Mu rike wannan gabar bai makota da ɗabi'a, gwargwadon ɗabi'a. Shi yasa su mata da muke kallon su da 'ya'yan da muka haifa mata da matan da muka aura, kowace za ka samu ɗabi'arta ta bambanta. A nan maganar ɗabi'a da mala yake nuna mana, za ka samu ɗabi'ar wata 'ya macen idan za ta yi haida takan yi rashin lafiya, wata ɗabi'arta idan za ta yi takan yi ciwon mara, wata ɗabi'arta idan za ta yi takan yi ciwon kai, wata ɗabi'arta idan za ta yi takan yi zazzaɓi, wata ɗabi'arta idan za ta yi hauka ne ma yake samunta. Shi yasa ma'aurata su fahimci wannan. Akwai matar da idan tana al'ada gaba ɗaya cikin damuwa take, kuma komai aka yi mata yanzu nan za ta yi rashin kirki, za ga tana cikin fushi, ko yaya abu yake sai ka ga yanzu nan ta nuna maka damuwarta. To idan mu maza ba mu san da wannan ɗabi'a ba, sai ka ga mutum yana ganin mene ita kuma alhalin ita ta san me take ji. Wannan shine ɗabi'a. Wata kuma idan hailar ta zo ma hauka ne yake samunta, yawan dariya, abu ba kawai sai ta ka zo kana kai subhanallah yau na sha wala gurin aiki, kawai sai ta tuntsire dariya. Kaga karan mahaukaciya yanayi ya canza, ɗabi'a kenan. Ta tuntsire dariya, kai mai gida kuma mai abun wahala, kai kana nuna mata ga matsala da kuma tana ta dariya. To kaga idan baka mice wannan ɗabi'a ba sai kaga ya kike mun haka. To wannan yana da kyau fahimta. Mala ya ce bi makota za ta na farko kenan babban ɗabi'a. Kuma wannan abubuwa da na cewa wata ce rashin lafiya, wata ce zazzabi, haka subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul baqara yayin da aka masa tambaya akan da yace yas'alunaka anil mahid qul huwa azan. Suna tambayar da haida, daga ya musu haida cuta azan. Kalmar an tana ɗaukar cuta, tana ɗaukar kazanta. To dukkanin haida ta haɗa wannan. Azan cuta ce ta fuskar su matan da suke yin al'ada, za su yi da cuta daban-daban. Azan haida cuta ce ta fuskar kai da kake da matar, domin za ka yi tsawon ɗari, za ka yi tsawon al'aure, za ka kusa da tafsir da kiyama da mu'amala aure, kamar yadda subhanahu wata'ala ya ga mana fa'tazilun nisaa fil mahid, ku kaurace wa mata lokacin da suke al'ada. Idan mun zo ayatin da malam ya kawo ta a gaba, za mu ji menene al-mahid da kuma abinda malamai suka faɗa akai. To wannan shine yasa mata idan suna al'ada suke gamuwa da cuta da rashin lafiya, saboda subhanahu wata'ala ya ce azan cuta ce. Cuta ta bangaren su, cuta ta bangaren mazajen su, cuta ta bangaren abubuwan da jinin yake dauke da shi ta fuskar virus da wasu abubuwa. Shi yasa subhanahu wataala ya ce mu kauce musu a wannan lokaci, domin idan mutum ya mu'amala da su ta aure to zai iya gamuwa da cututtuka da wasu abubuwa a jikinsa. Sannan kuma shari'a ta dora duk mutumin da ya mu'amalanci matarsa lokacin da take al'ada to sai ya biya kafara, sai ya yi kafara ta dinari ɗaya. Idan kuma ta gama haidar ba ta yi wanka ba, shi ne zai biya kafara ta rabin dinari, kamar yadda hadisi ya zo. Insha Allah idan mun zo kan ayar za mu tattauna, sai kuma mu ji a lokacin yanzu kuɗin dinari nawa ne, don ka san idan ka kuskura ka kusance ta a wannan hali ga abin da shari'a ta ɗora maka na biyan kuɗi akan kafara. To wannan shine kalma ta farko, mu rike wannan. Mata suna yin jini ne gwargwadon ɗabi'ar da Allah ya halice su. Sai ya gaya mana cewar gaba ta biyu da za mu ɗauka cikin wannan karatu, malam ya ce biduni sababin, ba wani dalili da yake kawo al'ada, kawai in lokaci ya yi kawai mace za ta yi, ba wani dalili, ba rashin lafiya ba ne kamar yadda malam ya gaya mana,
ba ciwo bane ba kuma bari bane, domin wadda ba ta da aure ita ma za ta iya yi, ko in ce tana yi. to abu na uku da za mu ɗauka a ciki sai ya ce wa bima annahu damun ɗabi'iyun, tare da cewa jini ne na ɗabi'a a irin wannan abin da muka karanta yanzu, sai ya ce fa innahu yaktalifu, shi jinin yana sassaɓawa bi hasabi halil unsa, gwargwadon halin da mace ta samu kanta. mala ya ga mana ɗabi'a ta fuskar 'ya'ya mata a wajen jini, to akwai kuma hali da mace take samun kanta akan dalilai guda uku. ya ce bi hasabi halil unsa, gwargwadon halin da mace ta samu kanta. wani hali mala yake nufi? kowace mace da halinta ta fuskar halittar da Allah ya mata. mace mai haƙuri tana da bambanta wajen al'ada dangane da matar da bata da haƙuri. mace mai jiki tana bambanta da wacce bata da jiki wajen al'ada. mace doguwa tana da bambanci da 'yar uwarta gajeriya ta fuskar al'ada. to me ake nufi ta fuskar al'ada? shine yanayin yawan zubar jinin suna bambanta, kamar yadda za mu karanta a gaba insha Allah. wannan shine halin da al'ada tana da alaka da halin da Allah ya halicci mace a kansa ta fuskar halitta, domin duk abin da Allah ya halitta akwai hikima. da Allah ya matan nan kala daban-daban, kai hatta ta fuskar fata, farar mace da bakar mace suna da bambanci ta fuskar al'ada. yanzu da za a zo a yi wani conference, a ɗebo matanmu na Najeriya baƙaƙe, a je a ɗebo matan Larabawa, a je a ɗebo matan Turawa, a zo a tattauna akan kowace ta ba da bayanin yadda al'adarta take, za ka ga an sha bamban. malam hatta kai da kake Najeriya, matan da kake aure, in dai ba mace ɗaya ba ce, biyu ne, ta fuskar kowace za ka ga ba iri ɗaya ba ne. suna da bambanci ta fuskar kwanaki, suna da bambanci ta fuskar kalar zubarsa, suna da bambanci ta fuskar yawan zubarsa. sanin wannan zai taimaka mana akan matanmu da kuma 'ya'yanmu. kar ka je kana da mace ka auro wata, ko kuma wacan tsautsayi ta fita ko ta mutu ka auro wata, ta zo maka da wasu ɗabi'u ta fuskar al'ada, ka rika cewa ni fa wacan ba haka take ba. to wa ga maka irin su da wacan ta mutu, ko kuma wacan ka sake ta, wata ce daban. ita ma kamar yadda za ta zo maka da sabon hali, to haka za ta zo maka da sabon mataki ta fuskar al'ada. mu fahimci wannan shine abu na biyu da ya kamata mu fahimta. halil unsa, gwargwadon halin mace, to jinin yana sassabawa ta fuskar yawa, ko ta fuskar kwanaki, ko ta fuskar karanci, ko ta fuskar dadewa. abu na biyu mala ya ga mana wajau wa bi'atiha, hakanan jinin yana da bambanci, yana sassaɓawa mata ta fuskar bi'a. bi'a shine muhalli, inda mace take rayuwa. matar da take rayuwa a cikin birni, al'adarta tana da bambanci da matar da take rayuwa a ƙauye. wannan kaga bi'a ne. hatta ai yanayin su kai ma ka san ba ɗaya bane, ko ta fuskar yanayin wayewa da ci gaba da abubuwa. matan da suke birni zaka gansu kwasai-kwasai akan yan uwanmu matanmu na ƙauye, yayin da kuma su kuma matanmu na ƙauye kuma sun fi matanmu na birni quality. za ga mace ta ɗauko itace kit a kanta, in aka ɗora maka rabin sa faɗuwa za ka kai ma namiji ɗan birni. to kaga iya wannan ma isa ya nuna maka yadda abubuwan. sau da haka wa bi'a yanayi, kamar yadda wannan environment ɗin wato bi'a ɗin, yanayin wanda suke rayuwa ta fuskar wanda suke Najeriya matan za su bambanta da wanda suke wata ƙasa. sau aka ce wato shi environment, mu ce bi'a ko mu ce mujtama, mutanen su suke saka yanayin ya zama haka. idan ka samu mutanen da, misali yanzu mu ɗauki Kano, ga mu dai ƙasashe 36 a cikin Najeriya, amma kana zuwa yanayin Kano za ka ga yanayin weather, a yanayin mutanen, za kana tsallaka Kaduna za ka ga cewa kawai ba a Najeriya kake ba, ko ta fuskar ɗabi'a. kana shigowa Kano sai ka ji kamar ka shiga Saudiya, don ko Saudiya sun san ana bautawa Allah a garin Kano. wani abokinmu ana wa'azin ƙasa na Izala a wani gari, ba zan faɗi garin ba, nan area can haka.
ya ɗebi littattafai ya kai sayarwa. Da ya dawo ya ce na ga ikon Allah, ya ce na ga mata tsirara, wai mace jikinta ma ado ake masa, iya wato rabin zani suke ɗaurawa, saman jikinsu babu komai. Ya ce ƙirjinsu fa duk an masa ado, kuma nan duk ba wani abu ne. Mace ta tawo gandakai ta zo, malam nawa ne wannan littafin? Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da wanne zai ji, da sayan littafi ko da me? Shi yake gaya mu wannan. Ya ce wallahi malam, ya ce ƙirjin mace duk an shashafa masa wani abu, an yi ado a jiki. Kuma me aka je yi ne? Wa'azi. Kaga musulmi ne kenan, ba kafirai bane. Wa'azin ƙasa aka je yi. Ya ce abubuwa dai ga su nan daban-daban. Ya ce Allah mun gode maka. To wannan na gaya mana yanayin wato bi'a, environment din. To yanayin yanzu kaga matan da suke ci yanzu, yancan kaga tsirara suke yawo kamar yadda ya faɗa. Mu matanmu na nan fa ai da riga ma ba za ta fito ba. Mafi lalacewa mu anan shine ki lulluɓa yafi ki fito, amma muna so mu ganki su kuɗu gaba ɗaya, kin rufe jikinki gabaki ɗaya. Babu wani mutum da zai iya kallon ki ballantana har ma ya siffanta ki ko ya faɗi wani abu. Nesa ba kusa ba. Ina fatan uwana masu